Assalamu alaikum. Mai gida, rayuwanka tunda aka haife ka zuwa yanzu an yi plate din shi, zaka iya nuna ma iyayenka su kalla? Rayuwata an yi plate ɗinta. Tun daga aka haife ka zuwa kai ba zan iya ba gaskiya. Me yasa ba za ka iya ba? Kai akwai matsala babba. Akwai matsala babba? Wallahi. Mun gode mai gida. Mun gode sosai. Sai an jima. Kasan da muka yi a gari kawai wani zai ce wani ba iya na rayuwa. Ka Allah shi kara walai. Kai. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam gida. Ya gida ya aiki. Ya gajiya. Wai yanzu dan Allah a ce rayuwanka tun da aka haife ka har a zuwa yanzu ana nan ana yin plate din shi. Za ka iya samu iyayenka su kalla? Komai da komai na yana an yi plate. Komai da komai na rayuwanka. Iyaye na su kalla. Tun da aka haife ka har a zuwa yanzu. Kai. To, in dai akwai remote a hannuna, wani guri in yi forward, wani guri in yi next, wani guri ma wallahi soke zan tumbuke. To me dalilin da yasa zaka tumbuke soke? Sai an jima.